To jama'a masu bibiyan mu nasa za ku gane wannan yaron mai suna Adamu wanda ya zo tun daga jihar Adamawa boda da Kamaru ya zo ya ga Sharifi. To gashi Allah ya yi sun haɗu. To bari in fara ji ta yaron. To yanzu ya kake ji? Ai gaskiya yadda nake ji ba zan iya misalta ba. Sabida har ga Allah a yau dai kam tunda nake a rayuwata ban taɓa samun ranar da na ji daɗi na shiga cikin wani yanayi na jin daɗi kamar na wannan ba. Na san za a ce wace gugurmaya kai kuma wace irin soyayya kake mashi a ganin ku, an san kana son shi kuma akan hanya har zuka min ka ganin shi wace gugurmaya kai a takaice. Wato gaskiya akwai wata rana kai zace muna zaune irin mun zo shan shayi haka, to sai wasu abokaina suka ji waƙarsa ta rayuwata sai suke cewa gaskiya